Bismillahir Rahmanir Rahim. A daren Lailatul Qadri dare ne da ake samun sa a ɗaya daga cikin kwanakin goman ƙarshe na watan Ramadan. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ana samun shi ne a kwanaki mara a cikin waɗannan kwanaki, wato daren 21, daren 23, daren 25, 27 da kuma daren 29. Lailatul Qadri yana da matukar muhimmanci saboda Allah ta'ala ya bayyana mana a cikin alkur'ani cewa dukkan wanda ya yi ibada a daren lailatul qadri Allah ta'ala zai ninka masa lada fiye da wanda ya yi ibada a dare dubu. Faɗin Allah ta'ala lailatul qadri khairun min alfi shahr, ma'ana ibada a wannan dare ya fi fifiko da daraja fiye da wanda ya yi ibada a dare dubu. Za a bada lada ninkin ba ninkin ga wanda ya tsaya ibada a wannan dare. Sannan kuma Allah ta'ala ya bayyana mana muhimmancin wannan dare cewa a cikinsa aka saukar da alkur'ani, mala'iku suna saukowa daga sama saboda albarkar da yake cikin wannan dare. Kuma Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, akwai albarka da aminci a wannan dare har alfajir ya keto. Dare ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bashi muhimmanci, yana tarewa a masallaci yana bautar Allah, kuma ya ce dukkan wanda ya tsaya yayi ibada a daren lailatul qadri Allah ta'ala zai gafarta masa zanubansa baki daya a cikin hadisi ingantacce. Daren lailatul qadri kamar yadda aka yi bayani, abin da ake so mutum ya aikata a ciki mafi muhimmanci shine ya tsaya ya bauta wa Allah, ya yi sallah, ya karanta alkur'ani, ya ambaci Allah, ya zikiri, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, cewa dukkan wanda ya tsaya daren lailatul qadri ya bauta wa Allah za a gafarta masa dukkan abin da ya gabata na zunubansa. Manzon Allah yana sallah, yana zikiri, yana bautar Allah a cikin wannan dare mai muhimmanci.